Baby na aka yi ne. Lafiya. Sweetie. Yau kin yi kyau sosai over. Allah. Wannan yan shirya haka ai. Sauran sati dai ina wannan. Daɗi nake ji wallahi. Ai na fi ki jin daɗi. Ni yanzu haka akan target nake. Wallahi kuwa. Ai in aka yi bikin nan. Abinda zan maka. Wayo. Me da me zake mu? Gadon mu sai a saka mishi wannan a karkashin shi. Dutse ko za a saka dutse a mishi balance. Saboda kai ya kare? Saboda kar ya kare. To dan ba za mu dinga yi? Ai dambe ma mai sauki ne. Abinda za mu yi. Abinda zan maka. Sweetie. Sweetie. Kaga gashin kan nan? Sannan nan da abinda zan yi zai zo yana ja har kasa. Kaga mun gashi zaki akai? A'a ina. Ai lokacin da na gama sarrafa ka. Da jigal wallahi. Wallahi sweetie. Sai sati ka ta. To in dai zaki mu baby to yanzu a dan duba mun mana tunda su sati ɗaya kin tabbatar da auren naki zan yi. Da gaske? Dan Allah mu je ko faka ko minti 5 ne tunda akwai hotel a nan kusa. Ko? Mana to. Dan duba mun ko jajjaga ne a muku. Ba za ka dai challenge ba, ba ka dai challenge ko ba ka ci auren ba dai ko. A haba so ga sati da aure na kawo komai akwati na kawo ya zan share. Haba da Allah ya zan share ki. Ai zan ji yadda abun yake ne in ya so kin ga. Ni testing kenan. To ba wasala ba duba ko baba na ya fita. Ke game da shi da Allah ba zai gaba. Ka san wannan tsohon takura ne da shi. Yana da shigar rayuwa duk da cewa na ya kwantai maimakon matin da ka zo kana so ka rufa min asiri. Gashi nan duka ko ta ina. Tunda ai ko mota zaka siya ba sai kai testing ba. Shi ne din ai takalmi wannan nan zaka siya ba kai testing na ba. Ka mu je mu testing. Mu testing. Kai. Ina ku je? Ke? Zo ta wannan. Ke ba ki da kunya ko? Kai baba baka ga na kwante bane ya zo. Karamar yarinya da ke yau shi karamar yarinya da ke yau shi kika kwantai. Baba. Ko nan da shekara 10 in aure da ke samun miji zaki. Kai kuma don ubanka dama tun da nan ka da san kai dan iska ne. Nace wallahi da ma ainihi ban so in baka auren yarinyar nan ba wallahi. Allah wallahi kai sai na yake ka na rantsi da Allah. Allah sai na yake ka. Babu muna son junan mu fa to kuma so sati da auren nan na kawo komai za mu je mu gwada ne mu tabbatar da lafiya. Kutuma ubanka zaka gwada? Ai iska ko irin dama kai wallahi daga gare ka kai zuwa iska yarinya mutum mai kirki malama islamiya zaka je ka lalata mata rayuwa. Wannan din lalle baka san yadda ka haifa ba ke. Ke ba mutum mai kirki bace? Tabbas mana ba kai ne ka bani tarbiya ba ya za ya ce min mutumiyar banza wallahi sai fasa aure. Lalata miki rayuwa yake son yi ko? Wallahi sai fasa aure. Kai dan ubanka. Wallahi sai fasa ban dan mu. Allah kai sai na yake ka. Sai kuma mu je zaki ci ubanki. Naga alaman yara ne sai ka haife su baka haifi halin su ba. Wallahi ga nan mutumin kirki. Alwala in nayi ranar Asabar sai ta kai wani Laraba sai ina alwala da nayi sallar Idi. Karamar sallah sai na yi sallan babban sallah da shi saboda imani amma ya Okay ba damuwa zan kira ki zan kula da mijina ba mai cin amana lamarinsa ba zai ga daidai ba kamata mutum kin san me ban ki in zauna kwara miki don ta kallon ki har ƙarshen rayuwata ya kenan za a yi da yunwa. To ani ina tare da ke gaba ɗaya ba na jin yunwa amma ba ma tare wallahi sai in ta cin abinci amma in ki koshi. Shi yasa kake biyan bashi kenan idan ka zo kai ta cin abinci. Wallahi kuwa. Ni ko ina so da mami wata magana da kai Ma'aruf. To ai duk lokaci na nake ne. Ina saurare ki. Ka san wani abu? Wallahi ina jin ina son ka da yawa. Ba zan iya rabuwa da kai ba. Ni ma haka. Mai cin amana lamarinsa ba zai. Mene na hidi haka? me ba a bar mu ta yi mana. Saboda mun ce mun ga abin. Garba.
Garba dakata tsaya mu magana da kai. Tsaya mu magana da kai. Na san me kake tunani. Ni din ce. Amma zan sa a baka a ƙara maka aiki 2. Ka dawo a gen ɗan cefane, mai cefanen gida. A ƙara maka kuɗin da ake baka ya fi na da. Ashe kai dam iska. Uban wace ma ita iska ce sai na ci. Kai. Biyar shi ta ba mu mana. Yanzu ka gane abin da nake nufi ko? Mun gane. To ina zuwa ka tsaya, ina zuwa. Matsiyaci, talaka, ba a kawo mawa. Kai, kar ka sake ka taba shi. In ka taba shi asirin mu ne zai tuni. Bari in je in dawo kaji. Sai wani abin da yake da sai na da ke yana ci ubanka. Za a buge bubzu. Dukan tsiya ma kuwa. Aha. An daddake ka wallahi ana. A ta ba mu mana. Salamu alaikum. Me haka? Matso. Ka matso aka ce to ana magana kana kallon mutane. Am ga dama ba za a amsa a tafi kawai. Alhaji ta dawo. Baby me kake haka ne? Duka zaki bashi? Ai na ruwanka. Kudin albashin kan ba. Ka san daji na sona amma gaskiya daji na baya son aure talaka a cikin ransa. To